Wai kin san me ke kuwa? Kina cikin hankalinki? To ki da hankalinki in ma ba ki cikin hankalinki. Na faɗa miki wallahi. Ni ko na san me nake yi saboda gaskiya ce nake faɗa. Okay. Ina faɗa kina faɗa. Ni zan so a ce a barta a gida. Idan lokacin haihuwar cikinta ya zo, sai ta dawo gida sai ta reni cikin. Saboda ba a san yanda naƙudar ta kasance ba, kuma kaga daga ni sai ita a cikin gidan nan. Kuma ina tunanin kula da za a bata a nan din, tunda akwai tsofaffi to zai fi can din, tunda can din mu kadai ne a gidan. So saboda haka ni wannan ba wani abu. A yi haƙuri a ban min ita a can, amma idan lokacin haihuwar ya yi insha Allah zan ɗauko ta in kawo ta da kaina sai ta haihu a nan. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To a wannan ya daidai Bashir, kuma hakan da kai daidai saboda koma me ake so a ji ai adalcin daga wajen kai. Gaskiya ne. Ba komai. Kuma insha Allah ina ga cewa idan na je ne wa inna bayani za ta fahimta. Kai ka rasa abin da zaka kawo min sai wata matsiyaciyar indomi. Indomin ce matsiyaciya? Yanzu mutane nawa ne ba su san ma me za su ci ba. Ke fa yanzu fa gata na miki ma na kawo miki kina zaune. Amma har zaki kalle ni ki ce wai indomin ce matsiyaciya? Amma ki ji tsoron Allah. Shikenan ba damuwa kina da kuɗi ne. Shi yasa kike faɗan haka. Dan na san yanzu account ɗinki wanda kike ajiye kuɗi maƙil suke saboda koyarwar da kike yi ko? To ni na gaya maka bani da komai a cikin account ɗina. Wanzu irin ɗan gidajen nan ma da ake siya da filaye in mutum yana aiki ba kina da su ba? Gidaje kuma da filaye. To ba ni da su kuma ba ni da tunanin ma samun su. To irin ɗan gwalagwalai da ɗan kunne da awarwaro na gwalagwalai shi ma ba ki da su? To wai duka albashin nawa nawa yake? Duka bai wuce 50,000 da ɗoriya ba. Albashin da idan an bani ma baya wuce kuɗin kayan kwalliya da ɗan takalma da mayafai da nake siya nake fita. Ashe ni da matsiyaciya ma nake zo nake. Hidaya kin cuce ni. Kin cuci rayuwata. Ba zan taɓa yafe miki ba. Ko da ba ki kika ɗora min makantan ba, ke ce sila. Ba zan iya tona miki asiri ba. Na san iyayenmu ba za su ji daɗi ba. Amma kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Kin ga malama, ke arniyar ina ce da zaki shigo min gida ko sallama babu. Ke asuwa, kare da gudun layya, da har zaki tsaye da ni kina expecting ni in yi miki sallama. Kamar yaya ni asuwa, gidana ne fa kika shigo, kuma ko ba a gaya miki ba kin gane matsayin kowace ce ni. Gidanki ne. Ka? Ni da gidana. Ke har kin isa ke mun wasu tambayoyi bayan ni ce na biya kuɗin hayan gida? Musaya, an yi musaya.